TSK Production. Buga mini tambarin jarumi, Aliyu da Ama bambar ku ba kun yi daidai. Tabaraka rabbana kaliki, cikin lamarin mu kai ne gaba. Tsare rudin dukan zamani, da 'yan hasada ba zan bar su ba kun yi ƙarya. Mu ɗau buta mu yo arwala, mu yo sallah gaban makiya. Kiran da kake ba zan bar ka ba, a raina ma ba zan yi ka ba, ka yi suna. Bugani da tambari don ya je, Aliyu gidanka ni za ni je. Ni ma baiti ni ma tambari, ni wake uwar gida jaruma kuma ne amarya. Aliyu a barka ko ba a so, kai ruwa ce kai da shan rabbana. Ka take mazansa har 'yan uba, in sun ka gane ka sai dai su ce kaga gwarzo. Kaya na amaluwa ne mutum, ko da wasa uku ta zarce ɗaya. Aliyu abin da kan nan a rai, na yaba maka walla na jinjina kuma na ji daɗi. Uwar 'ya'yanka ban bar ta ba, Amadullah zo ke min marhaba. Yabon ki nake a yau har gaba, Aliyu ya ce na sai ya kike ma kin yi suna. Kina tafiya da gaskin biya, Amadullah kin zamo jaruma. Miji a gare ki ya sallama, ya faɗa miki ke kaɗai za ya sa a cikin gida ne. Domin ya ga kikin mai are, Amadullah yake alƙawari. Kai Aliyu ka ji ni ban bar ka ba, ku yo auren ku ranar biki sai fa mun zo. Soyayyar taku ta zan daban, babu jin kai babu alfahari. Kun zamanto dai a bar nazari, kun yi ƙauna wanda kowa yake koyi a kullum. Ni Abdu Samad ina addu'a, Rabbana ya zare ku har dan gaba. Duk kiɗan da nike ba zan bar ku ba, masoya na gaba ɗaya na miƙo gaisuwa ta. Amadullah Abdu ban bar ki ba, duk yabon da nike ba zan kai shi ba. Ya baki a
san shi har zuciya, har gaban makiyan shi ma ya faɗa musu kin yi daidai. Kina da hali da kyawun jiki, murmushinki yana shiga zuciya.